Assalamu alaikum jama'a bishirinku. Yau ga dama ta samu ta cajin wayarka da baturinka da kuma tura kati da kuma POS wato tura kuɗi daga wani wuri zuwa wani wuri. Mun buɗe sabon shago a masallacin Juma'a a garin Damfa. Muna da manyan caloli waɗanda za cika maka yawan raka a cikin awa 1 da rabi. Wanda zai nuna ni da bare kasance gani. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, muna sayar da earpiece da kuma cajoji da kuma memorika da kuma layuka na sayarwa akan farashi mai rahusa. Muna kuma tura waƙoƙi da fina-finan Hausa da kuma na Indiya. Kawo wayoyinku domin ku sha mamaki. Wannan shago mai suna mun gode jama'a, mun gode sai kun zo. Ya sanyi to yawa zan shiga cikin ofishin. Assalamu alaikum jama'a bishirinku. Yau ga dama ta samu ta cajin an karɓi kallahu malam yau kai na da rana hakan ga wallahi ni ne na hakan madalla masha Allah madalla wani da ana hakan ga wata makwabtar mu ce ikon Allah jiya da dare Allah sa ta samu abin nan haihuwa shine aka haihu wannan bature shine za mu dan ce gado ma mai anguwar garin mu wannan ikon Allah mu ma ba mu taba ganin irin shi wallahi daga haihuwa je kuma hada hulla to ikon Allah ya ba ubangiji gaskiya wallahi na gida to ni za abun nan dai shikenan to sai zan wuce fa sani na zaka na hakan ga rike ta bare hakan ga a guje wallahi wani ne ya sace ke wani dan rago ko ka gan shi da Allah ko ka gan shi lalle na ga wani nan ya huce da dan akwaron gome da dogon hula to ina kaga yayi lalle nan na gan shi ya shawo ga kwana a guje to ka ce ka ga shi dogon hula ja ce ko shi wallahi sai ja ce lalle shine lalle ja ce ai wallahi in haɗa maka Zakariya in dai jikka ce ba zan sake karɓar jikka ba wallahi ala jakar da na karɓa kan mutum na samu a ciki wallahi kaccir kwana na 12 ina zawo wallahi akan karɓar jakar nan Allah ba zan ƙara karɓar jaka yawa duk da dai malam Zakariya aji wancan tsohon batu kawo ɗan kalan nan da aka yi a ɗan yi raba daidai ko ɗan kalan nan da muka yi yau ka san duk kuɗin da aka samu na kwanakin baya ka san in ka samu kan muna raba daidai amma bai kamata yanzu mu samu ba kuma ka san kuɗin ba su da yawa duk wahalar da muke sha can baya raba daidai muke sannan duk wannan kalan da muka yi jakar da na hargito kan mutum ne a ciki amma kwana na 12 ina gudawa akan jaka to ji kai na kai ta wallahi guduwa ne ka batta abu bidde bai daɗi ba kenan kaga abin da an ka samu amma kuɗin ba su da yawa ai ba sai ka ji wannan wannan mata ishe ka izina jar ƙaniya kuɗin ragon nan ne ma hakkun sai kuna fasaltawa inna lillahi wa idza matal abdu me ya same ka bawa ya ja hukumin karin wani duniya kake tashi al'amarin duniya wa kafawa ne wata rankan ki mai wata rankan ki mara mai billahi wannan damrara kan an yi asa'a Allah ya ƙara kawo ta sa'a
kai da kunun kan wannan ka san yanzu dole sai da kunun kan wa dan wuce wurin ko ba haka ba kai yau kuma sarauta ce ta motsa yaron na kama shi ka ɗauka abin ka karɓo ka mazga malam ke faruwa wallahi muna zaune can kila wani ne yayi lahi to an gami irin kayan shi ne muna zanne kawai zo sa tabar ya zo buge shi ni kuma sai na bar wurin da baya sai ni dauko shi na zo na kawo shi wurin mai magani to shi wancan wanda ka kai shi wurin mai maganin mai duban maganin targade ne ko kuwa ade wani gare ka dai mun kayo gaba ɗaya okay ba inda an ka fara kai shi mu gare ka mun ka taho to bugun da an kama shi an dade ko bai dade ba yanzu ne mu an kai bugun saboda ba dade kware ba mazga nan kashe to waje ina ne kana bari a biya ba wajo Allah da wajo Allah da wajo ai kai wannan bugu mai munin tsaya ne dole yanzu aiki wannan sai kun je kun samu waraka to kuma yanzu dai a takaice dai da kuɗi a yanzu ina fatan dai da kuɗi a hannunku kun zo da kuɗi gaskiya ba kuɗi a hannunmu saboda ma lokacin wata yarinya ce muka gamar da ita za ta kai cajin waya shine muka ashi 200 ga hannunta to muna cikin rabon kuɗin ne kuma shine sai aka zo aka nuna wannan lokacin amma jaka ce kawai ga hannunmu 200 ce shi 100 muna cikin rabon wannan kuɗin ne aka zo aka nuna wannan yan kuɗi dai wanda nake da sai dai yan kuɗin ba nan kasashen mu bane nan Niger ne dan akwai sai fa kice kai kasashen waje ma kana leka amma za a bayar sai a je a yi canji saboda a samu dan abinda an ka samu dai an ka murmuje to gaskiya ne lalle na san wurin da ake canjin kuɗi yawwa to sai a baka su ka tai ka dan canzo mana su sai a sallame yawa ka san ma kuɗin kwanakin baya ma na san da na yawwa Allah ma albarka Allah ya ma albarka lalle ka zabura ka tai dan ka bari al'amarin ya abu ne ya nisa ya tsami gaskiya zai ji jiki sosai yi hakuri ba Allah karka taushe hannu ba Allah ba Allah karka taushe hannu ba Allah na ga ma an sa dan shafa mai da wuri ya sannu fa wayo Allah na ya a tin wani manyan wani wa kucin wani yari wani manyan wani ha a tin kunyan wani ya wani hanya ma kucin wani mai ran wani jama'a assalamu alaikum kucin wani manyan assalamu alaikum amu alaikum salam wallahi na ji kamar kana wani yare wanda wai wala wani bace ne muna magana da shi akan kuɗi canjin kuɗi kawai na canza mashi kuɗin amma yanzu kawai wani shi ne hakan ta mu ashe shi kana leka ka a to kai ko abun mu ya wuce nan wai magana kuɗin kwanaki ne zo saboda yanzu ma an ƙara kawo wasu wanda shin wai da yawa wai da ma ba kuɗin nan ba a ni ban maganin shi ba to nan ne jiya bayan nan na hito zan je wani wajen nan sai ya zo ce man kaci a baka kuɗi kuma jiya na bashi kuɗi na ce baka gaskiya sai in ya rike su amma na bashi kuɗi na ce baka to yanzu ya ake ciki yanzu ma wasu ne ni kawo a canza mu amma na ji labarin ma wa'ancin na neman zama wala koya a to wa'ancan inda wa'ancan baka da maɗa saboda an bashe su an bashi idan ka koma ya kamata ka tambaye shi in ka tambaye shi alasu idan ya ce maka ban bashi ba sai ka zo mai magana da kai da shi to shi kenan yanzu ma za a sauya ne kenan ina ne to ba matsala harkar ta koma yanzu komi available canji lahiya yanzu kawai ko guda gobe ne ka dawo ba matsala to shi kenan ba sai da jima'a sai an jima Salamu alaikum. Salamu alaikum. kai kai ai ka bari ka billahi allazi la ilaha illa huwa addu'an ga suna Allah na rance da wanda ya shaya mun a wazu yau dai a ce gashi na ƙara kawo mutum da ragona sai na kasai sai dai in ni kashe shi ana iya jiwa ni sama shi kai in ƙara jiɗuwa ƙasa Wanka an kasa ce? ragona an kasa ce kuma na kama
wanda ya sace har sun sayan ma suna fasarta kuɗi nin mai zuwa guda Allah ya samu zuciyar musulunci zuciyar tausayi ni bashi haka nan shin kai yanzu a halin da ake cikin garin gafa ya ɓaci ni ma shekaran jiya can ba gari ni samu mai gida na aikan da kuɗi in je in kai ma Alhaji Badari kuma tsakani da Allah da Annabi ni ma kan hanya an ka tare ni an ka anshe kuɗin nan an ka anshe kuɗin nan sun kai ƙarfin 100 cikin jaka to gaskiya na tausaya ma ai ni yanzu ni cikin tashin hankali nake ma ba cikin tausayi ba to ni da na dan more wanda ya dan morai kai Muhammad gaskiya ni dai ban ga zama ba yanzu haka tashi zane in wuce wurin bida dan tsakanin da Allah hankali na a tashi yake bida mi to kai koya za a shi dukiyar mutane ga hannuna kuma in ce ma tashi zan ta wurin bida kuma ka ce min bidan banda kare na min ragon naka da an ka ashe dan tunkiya naka da an ka duka no dan ragon naka yake billahi allazi ragon nan dan 500 da an ka asa maka ni ragon nan wallahi sai ya kai 3000 3,000 mi unhwani 3,000 ka ji magana banza an shi tsiyarka to bani na ƙara rage zaki kai yanzu duk sace-sacen naku sun kai sun yawa har ya ka yanzu kara kuka dauka ai kai malam ka san biɗa halar da waya shine nace bari zo ko dai da dan karan nan samu abun nan da Allah ya malam da Allah ya kama Dead and they tell you no killer. When the police come knocking on your phone. Kana ji na ko ka an shiga kuɗi nan ka je shagon mai tawakkali shop ka ce na ce haɗuwan kamiya zan yi bakin sojoji abokan na za su zo za ne haɗa musu abun nan kula da kanka ai sai da muka ce yawwa kai yawwa to sai ka dawo ka ji ko yawwa idan aka bar shi da keken nan to zai saurin kaiwa gida ya fasa abin da ya kamata har keken nan ba za mu bar shi ba wallahi kai yaro shi dauka ko ma keke ma ke shi Allah sai ma keke wallahi to ka gane raba daidai ni kai ai ka san ai raba daidai mu na ne mu hada ai za mu haɗu can bayan gidan minji to shike yawwa mai magama bayan gidan minji ka dai gane mai magama bayan ka dai gane malalla kutumar durewa ina